Assalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da yini da fatar kuna lafiya. Yau kuma insha Allahu za mu bidiyo akan abin da shafi saving data. Yadda za ka yi ka kare wayarka daga cin data. Za ku ga mafi yawan wayoyi suna consuming din data, suna jan data da yawa. To in dai ka bi wayannan hanyoyin lallai data ka ba za a ja ta sosai ba gaskiya. Don ni yanzu haka wayata in na sa 1 gig data aƙalla sai ga in dai ba irin ina yawan abubuwa da ita sosai haka nan sai ga ta kwana 2 zuwa kwana 3 cikin ko ina kallon bidiyo ko wasu abubuwa ko duk wasu abubuwa ne ke na lode da sauransu, za a ga ba za a ci min data ba. Amma kafin in yi wannan abin sai ga cikin awanni data ta ƙare. Amma yanzu idan ka yi wannan abin data ka ba za ta ƙare ba, ba za a ja ma data sosai ba. Don haka na farko ga yadda za ka yi. Idan ka zo nan saman wayarka nan wajen wannan icon, ya danganta dai da irin kalar wayarka. Ni kaga wayata nan, kaga inda aka rubuta data saver, kai ma sai ka diba gani inda aka rubuta data saver. To haga nan yana kamar kalar cloudy haka dai, kamar kalar sama. To misali in kaga haka shi a kashewa. To idan yana da haka ba ka kunna data saver ba, ta haka sai ka yi haka ka danna. Kaga ya canza kala, shikenan ka kunna data saver. Don haka ba za a kama consuming in data ka ba. Sannan kuma abu na biyu wanda za ka yi shine duk app ɗin da a cikin wayarka to shi ma yana consuming data. Don haka misali sai ka danna nan ciki haka. In ka danna nan ciki kaga inda an kasa misali haga ai haka ka kashe kenan, haka ka kunna. In kai haka kenan ka kunna, ba za a ja ma data ba. Ga inda an ka rubuta nan unrestricted data, kaga sai ka shiga nan. Da yake ni na riga na yi saving ɗin duk abubuwa na. To ka gani gaba ɗaya ko ina data ta kashe take. Ka gani ko ina data ta kashe take. Misali bari in shiga cikin wannan app ɗin ka gani. Misali in na shiga cikin wannan app, kaga inda an ka rubuta background data. Misali in ka danna shi haka, kaga ya kunnu sai ka kashe shi haka. Sannan kuma duk app ɗin da ka ɗauko na data na app, kana ɗauko app kowane app ɗin da a cikin wayarka, misali ka danna shi haka sai ka yi haka. Misali sai ka yi haka. In ka yi haka kaga inda an kasa app info, kana danna app info ɗin ga inda an ka rubuta mobile data and wifi. To ha gani already na riga na kashe shi. Kaga in naka kunne yake, misali in yana haka, misali in suna haka sai ka kashe shi haka. Kaga in ka kashe shi haka shikenan ba za a ja maka data ba. Don haka wannan abin zai sa ka ga wato ka yi saving data sosai. Don haka kowane app ɗinka sai ka bi shi haka. Misali ka bi haka app info, ha gani misali ga inda an ka rubuta mobile data and wifi, sai ka shiga nan. Ka gani na koda ma kashe yake. Ka gani sai ka kashe shi sai ka kashe. Ka gani shikenan. In kai haka nan gaskiya ba za a ja maka data sosai ba. Da fatar dai an fahimci abin da ake nufi. A yi mana like da share da subscription. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.